Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel na mai suna Yubo TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Fitaccen tauraron fina-finan Kannywood Ali Nuhu ya yi amai ya lashe sakamakon a yanzu ya shiga zanga-zangar rashin tsaro a Arewa, inda a baya ya ƙi shiga saboda wasu dalilai nasa. A baya dai dalilin da ɗan wasan ya bayyana na ƙin shiga gangamin aka shirya na jawo hankalin hukumar Najeriya akan rashin tsaro a Arewa. Shi ya janyo masa matuƙar saka a shafin Twitter, amma duk da haka tauraron ya shaida wa BBC cewa shi ko a jikinsa. Tun a farkon mako, wasu al'ummar Najeriya suka yi gangami domin yin tur da irin halin taɓarɓarewar rashin tsaro a cikin ƙasar. Sai dai alama yanzu jarumin ya bi sahun masu zanga-zangan, inda ya wallafa wani saƙo nasa bisa shafinsa na Instagram. Na goya bayan su. Sun ƙirƙiri maudu'i mai taken Security Note, wato a kawo tsaro a Arewa, domin jan hankalin gwamnati Shugaba Muhammadu Buhari kan irin ta'asar da 'yan bindiga daɗi da masu satar mutane da ma mayakan Boko Haram suke ci gaba da yi. Hakan na zuwa ne a yayin da 'yan Najeriya, musamman daga kudancin ƙasar, ke ci gaba da zanga-zangar ƙyamar kashe-kashe azabtarwa ake zargin rundunar SARS take yi. Abin da ya sa gwamnati ta rusa ta kenan. Ku danna subscribe domin samun ci gaban wannan labarin a wannan channel na mai farin jini, wanda za mu zo muku da shi mako mai zuwa. Mun gode.